Idan har ya kasance kai sakarka shine baka san darajar kanka da kanka ba, sannan kuma kai mutum ne wanda kuɗi ya fiye ma komai, za ka goyi bayan azzalumi duk da cewa ka san azzalumi ne, sa'annan za ka kwaye wanda ka kasance masu gaskiya baya saboda wasu 'yan kuɗaɗe da wannan yake baka da kuma wasu muƙami da kake samu. Za ta kai za ta kawo za a yi ma abin da baka taɓa tsammanin zai faru da kai ba. Wannan kaɗan daga cikin abin da ke faruwa ne game da Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda za mu iya bayyana cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir mutum ne wanda ke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu ido rufe. Sannan 'yan arewa da dama ba su ma ɗauke shi yanzu a matsayin malami ba, wani ma zai buɗe baki ya zage shi duk da cewa tsoho ne. Kamar yadda ta faru, Soja Boy ya zazzage shi nesa ba kusa ba bisa abubuwan da ke faruwa a arewa, amma Sheikh Sani Yahaya Jingir baya ɗora Bola Ahmed Tinubu laifi sai dai 'yan arewan ma. Kamar yadda gidan jaridar ya saka wannan labari, Soja Boy ya ci gaba da shan kausasan martani bidiyoyi bayan wani bidiyon sa da ke yawo wanda aka jiyo yana kutuntumawa Sheikh Sani Yahaya Jingir ashar saboda zaginsa da rashin faɗar gaskiya kan matsalar tsaro. Wannan abu ne wanda za mu iya bayyana cewa Soja Boy gaskiya ce abin da ya faɗa, amma zagin tamkar rashin mutunci ne da kuma rashin girmama na gaba. Amma sai dai duk mutumin da ya ce ba zai girmama kanshi da kanshi ba, bai kamata a ce wani ya girmama shi ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir ba wai iya Soja Boy ba, a'a al'ummar gari ma normal suna iya zagin shi, sannan kuma wasu ma sun cire shi a matsayin malamin su. Tabbas baya faɗar gaskiya. Batu na gaskiya, Sheikh Sani Yahaya Jingir baya faɗan gaskiya, duk abin da ya faru yana ɗora 'yan arewa laifi ne. Sa'annan Sheikh Sani Yahaya Jingir na ɗaya cikin wanda ke ƙara martanin cewa dole a yi Muslim ticket a Najeriya, kuma sannan yake bayyana abubuwa da dama game da zaɓen Bola Ahmed Tinubu, wanda za mu iya bayyana cewa waɗannan abubuwa tabbas sun zama mai da ƙimar shi, darajar shi a idon 'yan arewa a matsayinsa na malamin addinin musulunci. Yanzu face mutanen gari ma normal sukan iya buɗe baki su zagi wannan babban malami, wanda za mu iya bayyana cewa dattijo ne, ya kamata ya ce kama girman shi, sannan ya san meye abin da yake yi. Duniya mai ƙarewa ce, duk abin da zai samu a nan zai samu, kuma sannan a nan zai bar shi. Ya sani a matsayinsa na malami, amma kuma ya kau da kai, sannan kuma yana aikata abin da ya ga dama, wanda wannan abu yana cutar da 'yan arewa al'ummarsa, yana cutar da matasa masu tasowa, tunda shi za mu iya bayyana cewa aƙalla zai iya kai 60, 70 da wani abu ko 60 da wani abu a shekarun shi a duniya. Bola Ahmed Tinubu kuma aƙalla ba ƙasar ba, a halin yanzu ya cika shekaru 80, kuma ce ya doshi shekaru 80 a halin yanzu. Duk malamin da ya ce ba zai girmama girman shi ba da Allah ya bashi, sannan kuma ba zai yi abin da ya kamata ba, zai goyi bayan zalunci duk da ya san cewa zalunci ake yi, sannan ya ga faɗin abubuwa da dama wanda ba su kamata a ce ya faɗa ba. Duk abin da aka yi mai shi ne wanda ya jawo kanshi, domin ya kamata a ce ya ja girman shi, sannan kuma ya san mutuncin shi a matsayinsa na dattijon malami, kuma sannan a matsayinsa na malamin addinin musulunci.